ka daure kai mana subscribing idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai albarka, sannan ka daure kai mana liking da share na wannan bidiyon. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So ina taya ‘yan uwa waɗanda suka yi mining na Hamster Kombat murna, domin a yanzu sun saki sabon update na yadda za ku je ku ga ainihin adadin token ɗin da kuka samu na Hamster. So a wannan bidiyon insha Allahu rabbi zan nuna muku yadda za ku duba ku ga ainihin wannan allocation naku wanda kuka samu na token ɗin Hamster Kombat insha Allah. Da farko idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai albarka, ka daure kai mana subscribing sannan kai mana following na account ɗinmu, sannan kuma kai mana liking kai mana share saboda sauran ‘yan uwa su amfana. Sannan muna sakin ainihin telegram group namu a ƙasan description idan kana bibiya na a YouTube, idan kuma kana bibiya na ne a TikTok shi kuma zaka duba ɓangaren comment section ko kuma ƙasan bio dina, wanda insha Allahu rabbi zaka ga link ɗin zaka iya zuwa kai joining dan ganin abubuwan da muke gabatarwa. So kamar yadda na faɗa muku zan nuna muku yadda za ku ga allocation naku na Hamster Kombat don ku ga adadin token nawa ka samu a cikin Hamster Kombat wanda ka yi mining. So da farko bayan ka shigo zuwa cikin Hamster Kombat naka, so kai tsaye za su nuna maka a farko kenan, idan kuma ba su nuna maka ba so za ka zo zuwa wajen da aka sa airdrop. So bayan ka taɓa wajen da aka sa airdrop zai kawo ka waje kamar haka, inda anan za ka ga adadin ainihin total na Hamster Kombat naka wanda ka samu wannan token ɗin kenan. So don haka za ka ga kuma abubuwan da ya baka wannan token ɗin kamar yadda kuke gani sun yi amfani da abubuwa da yawa, sun yi amfani da passive income da kuma earning tax da kuma friend sai kuma achievement da kuma keys. So kamar dai anan dai ban ga sun nuna profit per hour ba, so me ta iya yiwuwa ba su yi amfani da shi ba, so amma dai ga jerin abubuwan da suka yi amfani da shi suka bani wannan allocation din. Za ku ga cewa na sami Hamster token guda 236 wanda za ta iya yiwuwa kai sun fi haka, za su iya kaiwa 1000 ko fiye da haka. So ya danganta da yanayin allocation naka da kuma yanayin abubuwan da ka yi na mining din wannan Hamster din. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku taimaka ku mana share ɗinsa saboda sauran 'yan uwa su amfana. Allah ya ba mu sa'a. Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.